duka balance ɗin da ke cikin wallet ɗin 5,000 ne. So a yanzu haka kai tsaye za mu iya withdrawal na waɗannan kuɗaɗen zuwa ainihin bank account namu a cikin wannan sabon platform. Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha na TV. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barka da yau, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A bidiyon mu da ya gabata idan ba ku manta ba mun magana akan wani sabon platform da zai baka damar samun kuɗi online, kuma mun bayani step by step yadda zaka register a cikin wannan platform kuma kai amfani da shi domin samun kuɗi online. A cikin wannan bidiyon kai tsaye zamu nuna yadda ake yin withdrawal, ta yin zan nuna muku yadda zaka yi withdrawal na kuɗaɗenka da ka samu a cikin wannan platform. Saboda kai tsaye zamu shiga a cikin ainihin account nawa na wannan application din, sai in yi withdrawal ta yadda zaka ga yadda ake yin withdrawal practically. A yanzu zai kai tsaye idan ka duba a cikin ainihin account nawa za ga cewa a yanzu haka na samu 5,000 da kusan naira 22 a cikin wannan sabon platform da na yi bidiyon shi a ɗazu. So abinda za mu yanzu shine za mu yi withdrawal na waɗannan kuɗaɗen zuwa ainihin bank account namu. Saboda haka za mu zanna akan withdrawal, za ku gano cewa zuwa karfe 9 da karfe 9 zuwa karfe 15, ma'ana karfe 9 zuwa karfe 7 za a iya yin withdrawal. Bayan ka danna confirm zai kawo ka nan. Idan muka saka kuɗin mu za ku ga ainihin abin da za mu receiving daga cikin kuɗaɗen da za mu withdrawal. Za mu karɓi 4,000 da naira 67 ne daga cikin 5,000. Sai mu danna akan submit. Idan kuka duba ya yi success, saboda haka kenan withdrawal namu kai tsaye ya yi success, ba wani wahala ne da shi ba. Saboda haka yanzu haka mun kammala saka withdrawal namu. Abin da muke jira shine withdrawal ta yi approving, ta inda dukkanin idan ka shiga zaka ga ainihin bayanan kuɗin da kake samu a cikin application ɗin, wanne kai ya shigo sa'annan wanne ka fitar da shi daga cikin wannan application ɗin. So a yanzu haka mun kammala withdrawal, wanda withdrawal shi kuma daga ainihin 17 zuwa 19 suke yin processing na withdrawal. Idan baka yi receiving ba sai rana ta gaba, amma idan ka duba mu yanzu gashi kai tsaye har waɗannan kuɗaɗen sun riga sun shigo a cikin ainihin account, wanda ya nuna cewa wannan application a halin yanzu suna biya. Mutum in zai iya investment a ciki zai iya investment, sai dai kamar kullum kada ka yi investment na kuɗaɗen da inda ka rasa su zaka ji zafi. Kasancewar irin waɗannan platform ɗin kun san ba dawwama suke ba, a koda yaushe za su iya ɗagawa, amma duka waɗanda suka yi amfani da su a farkon lokaci gaskiya sukan ci riba sosai kuma su amfana da irin wannan platform ɗin, kasancewar sukan ɗan ɗauke lokaci kamin a ce sun daina yin aiki. Saboda haka a halin yanzu idan ka yi withdrawal gaskiya kai tsaye tana shigowa, ko kuma tana iya dan ɗaukar awoyi zuwa 3, 4, 5 haka kamin ta shigo a cikin ainihin bank account naka. Amma dai a halin yanzu platform ɗin gaskiya suna biya, kasancewar gwargwadon irin ƙarin girman da suke, irin taron da mutane suke yi, gwargwadon irin tsaikon da ake samu a wajen yin withdrawal. So duka ana maka ƙarshe wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kada ka manta ka subscribe a wannan channel, sa'annan ka danna wannan bidiyon alamar like, ka yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kasancewa da ku a tashar Hikima and Fasaha TV.